Kuna ta son ku yi tsarin iyali amma ba ku san wanne ne ya dace da ku ba? Bari mu yi magana akan tsarin iyali guda biyu wanda kusan kowa ya san su, wato Implanon da Jadel. Implanon da Jadel tsari ne mai dogon zango. Yana ɗaya daga cikin tsaruka masu tsayi wanda ma'aurata wanda suke son su ɗan jima kafin su ɗauki juna biyu ke yi. Wanda kuma za a iya canzawa ko kuma za a iya dakatar da shi ko da a ce lokacin cirewa bai ba idan ma'aurata sun canza shawara. Kamar dai yadda ake cewa robar hannu ko kuma tsinken hannu, kamar yadda kuke kallo a cikin wannan hoto. Ɗan ƙaramin roba ne wanda ake sawa a hannun mace kuma a ƙasan fatanta. Roba ne ɗan ƙarami wanda ke ɗauke da sinadari na progesterone. Implanon yana da tsinke ne ƙwaya ɗaya wanda kuma ke bada kariyar samun ciki na tsawon shekara 3. Sannan kuma shi kuma Jadel yana bada wannan kariya ne na tsawon shekara 5. Dukansu suna aiki ne kusan iri ɗaya domin suna hana ovulation, wato suna dakatar da sakin ƙwai wanda mace ke yi a duk wata. Sannan suna ƙara ma bakin mahaifa kariya ta hanyar thickening ɗin cervical mucus, kamar su ƙara ma bakin mahaifa kariya ta yadda ma yadda maniyyi ma ba zai iya iske ƙwan da ke cikin mace ba ko da a ce ta yi ovulation. Shi daɗin wannan tsarin ba kamar condom ba ko kuma magani wanda dole kullum sai ka sha shi a rana kafin ka kare kanka daga samun ciki. Shi wannan za ka yi shi ne a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma wanda zai baka kariya daga samun ciki na tsawon shekaru. Canjin yanayi irin na su mood swing, ciwon kai, wasa da al'ada ko kuma ma mutum ya ɗan ƙara ƙiba yana daga cikin aikin da wannan magani ke iya sa mutum. Wanda kuma hakan ba matsala ba ne ba, da dai ɗan lokaci haka jikin na sabawa kuma ya daidaita lafiya lau. Kada ku manta kowace mace da abin da ya amshe ta. Shi yasa yake da muhimmanci ku tuntuɓi ƙwararru ko masu ilimi akan abin domin samun ilimi wanda zai taimaka muku wurin zaɓen tsarin iyalin da ya dace da lafiyanku.